manya yardar Allah ce ai tuni mun tantance iyaki sai babba ai wuta sai manya tilabari na ke lekawa tilabari gari na mayaka tilabari gari na malama don inna tilabari ka tafiyan bai ane magana ta sojoji masu magani na sojan wasa masu magani yan shirme don sun ci uwa yan hobi sun ga gargaji yan shirme a sa wuta ku kenan mazan tulo a ku kenan kun sa wuta yan yara na ce ku sa wuta yan yara don ku babbake mugaye don ku tarwatse yan shirme an ta haka suna shakka ku kai ka tarziyan BIA na ce ka tarziyan BIA mazan tulo a ai kenan a sa wuta yan yara a zai a sa wuta yan yara ina kuke ƴaƴan baba zai roben turwa kenan zero benturwa Allah yake kare ku Allah yake dafa muku Allah yake kare ku kwamandan Usman nana Abdu Liman kenan kwamandan Usman Abdu Liman gaida ka ga baban yara ya Allah kare ka ya Allah ya kare ka kwamandan da ba ta yaro to ga musin yaran nan ni ne nake wakar ku Allah yake kare ku wace yaro ne kowa ya gaji bai saba ya Allahnka dan yaro iya Allahnka maza kar iya Allahnka in ka kiya ai ma dukan kwarai kai maganar aiki ce kowa ya gaji bai saba ba inda maganar yaki ce yan tilaberi ba ta kasa kai wasa ne amma fa ban da wasan wuta zance ne zancen kwarai ake wa maza kana kalli soja ne na yau godiya kai mu je mu soja lallai maza ka kishin maza zero batirwa ku tashi mu kai da sojan kwarai ga wakar kowa na ce muku ga wakar kowa zero batirwa ni na ce muku ga wakar kowa zero batirwa na tilaberi bai rena kuma Allah ya yarda har yau kuke yi kai ba yau tantan ba kuma bayan shirin zero batirwa da ke fasa taro zero da sirwa sojan tilaberi ko ne yau dai ga wakar ku sannan ga sautin ku zan in canzan komawa wa gida na mazaje kai maganar zon in ce ka tarziyan BIA ne yau zan canzon in ne ka tarziyan BIA ga su kilo zan komawa yan ne gida na mazaje kilo ba gidan yaro ba kilo ba gidan raini ba ba gidan wasa ba wuta sai manya kowa ya gaji bai saba ba sai a sa wuta ɗan yara wace a sa wuta ɗan yara an jirawa mazan kirki ne an jirawa mazan yaƙi ne wuta hai wuta ban ji kuna halin ba ni ban ji kuna halin ba magana ta maza ce yaƙi shi ne aikin wuta magana ta maza ce harbi shi ne tushen ku sa kaki aikin ku ai sa dare aikin ku riban bindiga ku ke kauta tsaron jasu ne aikin wuta na ce lale kowa ya gaji bai saba ba kai jiki ya saba zuciyar ku ta tsare ba raɗin na koya wuce wa yan na gada yau ga yan na koya sun wuce wa yan na gada soja wata luwa zero gantirwa na yi wa yar waka ta gantirwa ku ne ta gantirwa ku ne dai gantirwa an manya ai maza gane ku zero gantirwa Allah ya ja da zamanin ku zero gantirwa Allah ya haska alƙiblar ku ni san in zan komawa dan maza suna tilabere malba sai tilabere mayaka sai tilabere maza jan gaske na faɗa suna tilabere mazajen kirki da rikar su can tilabere san irin na tilabere tarziyan BIA tarziyan BIA sana inda dan lekawa an ga gidan horo zan in Allah ya kare ku operation wuta da ke lekawa yan tulo ba yaran ba yan tulo ba yaran ba tulo watan zane a sauta yan yara operation tulo a sauta yan yara
kun ba zan gaidawa. Letana Muhammadu kin ba ba yaron ba, kin ba ba reni ba, Muhammadu bai rena ka. Letana ina wake ka, letana Muhammadu kenan. Letana dukiya Yusuf ba zan gaidawa. Letana dukiya Yusuf babban dodo, kun ga ba yaron ba. Letana ne ai ba, ai dukiya ba yaron ba. Letana dukiya Yusuf ba. Allah kare ka dukiya ai ba reni ba. Letana dukiya Yusuf ga wakar ka. Ya hayya nana, letana ya hayya murtala. Ya hayya murtala, letana ne baba. Letana ya hayya murtala ina gaida ka. Letana ya hayya murtala ina wakar ka. Letana Abdullahi, Abdullahi sai letana ne mama. Abdullahi sai ni mazaje. Letana Abdullahi sai na babban kwaro. Letana Abdullahi sai na babban dodo. A cikin wakata letana Rabilu mazaje. Rabilu babban dodo. Rabilu letana mama. Letana Rabilu Allah yake dafa ma. Letana Rabilu Allah yake kare ka. Ga wani babban dodo. Letana ilallo manzo. Letana ilallo manzo. Ina gaida shi. Ilallo manzo Allah yake kama ma. Letana ilallo manzo Allah kare ka. Letana falalu. Falalu ma'azu ne. Letana falalu. Letana falalu ma'azu na ce ga wakar ka. Ga sharjan Binyamin dole nake gaida shi. Aba sharjan Binyamin Allah ya dafa ma. Ga sharjan bagaya. Sharjan bagaya. Bagaya ba yaron ma. Sharjan bagaya. Kunga sharjan bagaya salai ina gaida shi. Shi sharjan bagaya salai ba yaro ba. Ga sharjan Amadu. Da ce muku sharjan Amadu. Taro a kashe kenan. A kashe yan wobi. Sharjan Amadu su taro ga wakar ka. Sharjan Amadu su taro a kashe yan shirme. Aka kashe yan wobi. Aka kashe yan shirme. A kashe ƴaƴan ga sharjan sai na gado. Sharjan sai na gado Allah ya kare ka. Kai sharjan sai na gado Allah ya dafa ma. Ga sai ni mako. Sai ni mako. Sharjan sai ni mako. Sharjan ne baba. Shi sharjan sai ni mako na yarda da alƙiblar shi. Ai sharjan sai ni mako na yarda da halayyar shi. Ga sharjan nawa aka karansa kenan. Aka karansa. Sharjan aka karansa. Sharjan aka karansa ta ina gaida ka. Sharjan aka karansa ta ina wakar ka. Ga sharjan Jafar na ce muku sharjan baba. Ai sharjan Jafar. Sharjan Jafar. Sharjan Jafar Allah ya ta da alƙiblar shi. Shi sharjan Jafar shi ya ce wuta wuta ƴan yara. Ko ga ajudan Adamu na. Ajudan Adamu. Aljani kenan. Baban ƴan yara. Baban zai roben turwa zan gaidawa. Ajudan Adamu aljani baban ƴan yara. Ga baban yara. Baban kirki ne. Allah kare ka. Ajudan Adamu mazaje. Ajudan Adamu aljani ina gaida ka. Ajudan Adamu aljan baban zantirwa ne. Shabu zan gaidawa. Halidu babban dodo. Halidu Hamidu yana na. Shabu Allah tsare ka. Shabu Halidu Hamidu na gaida ka. Sharjan Abdul Nasir na ke gaidawa. Sharjan Abdul Nasir matuki ne ai. Babban direba babba. Direba tuna shakkar ka. Ai ka san mota mota ta san ka bare ni ma. Sharjan Abdul Nasir direba ba yaron ba. Kai baka daure ni ma. Kai baka dau Allah ke kama ma. Ya Allah ke dafa ma. Ga sharjan Abdul Fata'u ina gaida ka. Aba sharjan Abdul Fata'u ina wakar ka. Ai sansus kenan. Sansus ba yaron ba. Sansus babban lamba ce. Ajudan Abdul Nasir sansus ga wakar ka. Ai zai roben turwa kowa ya gansu bai raina su.
Ubanci uban ƴan yara, uban fada ƴaƴan obi, ubanci uban ƴan shirme. Nisan ini zan komawa, katarziyan bai a sani ini zan lekawa. Katarziyan bai a in kagansu kana gane su. Kulluwa ba raini ba, kulluwa ba yaran ba. Ai ban gane su, in kagansu ba yaran ba. Gantarwa yara ne amma da Hausa ba yaran ba. Gantarwa manya ne amma da Hausa ba yaran ba.